let me give you an example. Ina da wani mai gadi na, wani dan Zaria wanda yazo yana mun gadi. Da yazo yunwa ya kusan kashe shi. Kullum abinci kala har yayi jiki. Da yazo durkusa mu yake yana gaishe ni. Daga baya da ya koshi da ya gani sai ce mun sannu hajiya. Daga nesa yake daga mun hannu yake gaishe ni. Sai ya samu irin masu gadi makotan mu a kusa. Yake cewa shi kullum in ya fito daga ɗakin mai gadin nan nashi, haushi yake ji wai yana gadin mace. Kwarai ko. Ka gani? Yana gadin mace. Wato he's not happy. Upon yana ci yana sha ina mishi alheri komai ina mishi. Yana ganin me yasa zai yi gadin mace. Ya fi so ya yi gadin namiji. So da Allah wannan wani irin tunani ne namu da muke yi. What is the difference? Dan kai gadin mace to ya bar aiki kudi na ya je ya samu gadi a gurin makoci na wani soja. Aka bashi wankin mota ya je testing mota ya buge bango. Soja ya kulle shi sati 2. Da ya bar gurin sai ya dana ce aka neman maza. Ai bai kamata kai gadin mace ba. So wannan abun nan yana nuna cewa mace ba ta da wani value, ba ta da value. Sorry na hada da turancin Niger. Ba su da value. Ana rena mata.